ba ne na ji yunwa dai ban abin nan bake don ma na san hakan nan baki yanzu zan fita kuma magana ta ƙarshe saboda wannan gwaran ba na son ki leƙo ko da ƙofar ɗakin nan ki zaman ki a cikin ɗaki saboda wannan gwaran ba sallah suke ba sai su cuce ki ma ban ma san jarabar da za a laje ka gwari gidan nan ba saboda haka ba kar ki sake ko sunan mata ki tambaye ta wai irin zumuncin da naku na mata ba so ki zaman ki a cikin ɗaki barin je zan dawo. To yanzu mai gida tafiya za ka yi ba komai a cikin gida. Ashagabullah ya kuri zaki yanzu zan dawo. Ko dan gwarin nan naje in zauna ne? A da lafiya. Allah ya sa. Mai gida inda ka sha kunu baka tashi ba gari ya waye fa. Allah sarki amayar mu. Mene nan na gani haka? Yanzu karfe na ne? Karfe 10. 10 yayi? Eh. Allah sarki. Hajin na tashi na sha kunu mama fagira na gane duna na yi mini haka ya zama bibiyu. Da kuma shine na ji dadin bacci. Ai na son ku bika. Kaga morin mu ba irin na Hausa ba. Ba kana maka wani aure zin ba. Ade wannan miji shi. An kallon ka adin yayi. Mun da na dimbici ce shi. Allah ko kallon ka aka fa da mini. Allah suna cibin shi. Ba ruwan ka da shi fa? Ba matsala. Yawa zin fita. To mai gida. A kula da kyau. To a kula da kyau. Ka san shi na ana kira matan shi gado. Na sani. Girman shi an yawa. Sai ka dawo mai gida. Guda nan na yi. Ya gama na fita na bar gidan nan tan saba ba ko siji. Na fita wajen ma dai ban samo komai ba. Kai ka ce ba gwaran nan ba banza yake shiga ɗaki ki fitowa ba. Haka ya aure yare nan tar uba. Allah sa ta sallama ta waje. Alhamdulillah. Wai ta sallama ta nan kaga ku dole mata ba gwarin nan yau. Kaci da mu. Ya, yana nan? Bai da ba? Mai gida bai dawo. To zo ki ji. Zo yaki. Yaki. Wannan. Kin san ni ba sha ne. Shiga buki. Allah Benji ya taimake ni ya ba ni sa. Allah Benji ya taimake ni. Allah sarki. Benji ya taimake ni. Babban sarki Benji ya taimake ni. Ha? Yaro mata? Allah sarki matan Hausa. Aka matan ku akwai ciwo. Dalla ji mana. A zo nan dalla. Zumana, za mu yi na shinci da kai. Ni ce kana nan. Na fita tun safe bai dawo ba ya je nemo min abin da. Kai ma gangan cika wuri wanda ana da tumbi. Da ka same ni ta kirimi. Allah dan kai dan ni na same ka ba kirimi mu da zan yi ba. Allah ko. Wallahi da jirma Allah. Ba misala. Ba masala. Bizin din ka kama kana marago. Ka ci ka zama kato. Bai ba ka bici ba. Kuma ka aure shi. Allah. In je ci ko? Allah sai ci. Ba ko min shigo ko? Ha? Malla, Hausa. Kai gwari. Kai gwari, me ya kai ka ɗaki na? Ban me ya ka daci na ni? Dan na makuwa na ji da ke ban ɗaki ne. Maza ka yi da zaga na nan. Me daci, me ben daci? Ba gurin maza ka yi. Wurin da na haihuwa? Nan gurin. Ba can na haihuwa ba? Me ya kai ka ɗaki na? Kai me ya kai ka daci mu? Kai na ci uwa gwari renin hankali. Kai gwari. Ni ma na ci uban Hausa renin. Ya kware ka ci uban Hausa tun da ka je ɗaki na. Me ya kai ka ɗaki na? Kai menene ya kai ka daci mu? Halika nawa ne? A'a. Allah halika nawa ne? Di ka siri mantunu?
Ka amma dan gwari ka ci mutunci da dan gwari. Kai ma ka ci mutunci na. Ni ba abin da ne a ɗakin nan. Nan wannan dan kan wannan ɗakin ma abin da zan yi a ciki. Ni ma na kai mishi kunun maman bagara ne. Uban kunun maman bagara ka kai mai. Ma ya ce baka ci abinci ba shine na kai mishi. Wa ya Ina ce- lebon da an taimake shi. wa ka taimaka? Matan naka. Da dan gwari. Daya Ina ganin mutuncin ka Cika ba. ni. Kar ka lala. sake ni. Kai ma su ci ni. Sake ni. Amma bari in tambaye ka. Allah sana sani. Dan Allah me kai? A kunun maman bagara ne na kai A'a mishi. ni duk ture uwar maman fa dan Allah me kai da ka shiga? Me kai? Na Kam- koya mishi karatun boko. karatun boko da man da digiri a kanta. ABCD fa na koya mishi. Uwar mangofa ka koya mata. Kaga dan iskan gwarin banza ni zaka rena wayo? Karfa kala ina zuwa gwari. A dan ka lalaci zuciyar mu naji kana ta gwari Wacce benza. zuciya taku gwari. Gwari ba benza bane Gwari. ko lissafi a ce a bi gwari gwari. Dan saurara. Ina Jira, jinka. ni ba wannan lissafin. Me kai kawai ka gaya min gaskiya gwari kuna da gaskiya. Me kai? Haka ni na dan da shi shira. Wace iri? Kawai ka gaya min me kai da ka shiga ni. In ka gaya min shi kenan. Me kai? Na ce maka an taya shi shira mana. Banda wannan sai me? Kana da gaskiya dan gwari. Ku kuna da gaskiya ba ku a ƙarya. Haka ne. Me kai? Ni da yi shira da shi akan wurin gadon shi. Gwari. Gwari ka gama da ni gwari. Hausa kai ma ka ci micici na. Ni me dai? Kai ma ka faɗi tsakanin ka da binji da danyi ka. Eh. Wanda yi sama ni Eh. ka. Me kai wa matan mu. Gwada ta nai zan mata dinki. Ma sai ka shiga cikin jaji. Halin mu da kai. Gwari ni dai barin je in duba. Ni man duba matan Ni mu. da na auri karama kai da ka auri turmi zai ya gwari. Ai ka gama abin nan din. Haba gwari.